da Allah yaushe na ce magi wai magi ya kare na sai gishiri wai gishiri ya kare au farin ke gidan shi ba gidan ba yaushe na ce man gyada kace man gyada ya kare wai kai ma abu kenan na sai magi shekaran jeje na sai magi 1000 wai ya kare na sai gishiri kullum ba mu ganin da ka sai abu ya kare to mallan dila barin ga ma ni yanzu ga rabo na da ga sanwa talata iye kai kuma da me ka zo to shi ya kusan a gida na ya kusan kwana uku a ce abu bai auki yaushe na sai magi wai ya kare na sai gishiri ya kare na sai manja kullun da na shiga gida ya kare to kana ta komi ya kare to duk abin da na saye kawai da na shiga gida sai a ce min ya kare baka taba jin wani magana a gida muguwan mata gare ka kamar ya muguwan mata Allah ya kawo mu lokaci lokaci dai Allah ya kawo mu lokacin me ai ni na gaya muku tun lokacin da abin da ya taso na ce ka ku yi dan yau bala'i ne dan yau bala'i ne ba a ji magana na ba gashi nan in ba ki zauna ba ki ta billahi da ni halawa abin duk guda ne in abun ne kin isa ki bace mini dai na shegin gora nike na rince da Allah sana in ba ki takada abin ga Danzuru kai sake to aka yi ne me faru gida Danzuru a ce wai da na sai magi kai ni yanzu gidana da na shiga ba a tarbon da komai sai ka zance ya kare mallan dila ya hakuri bari mu ji ya akwai mai addu'a in zai shiga gida kai ana maka magana ana kawo maka magana kana magana ake na addu'a tunda ka kasa rike ta tahi ta kai me ka san ana yi ina dila na'am ni yanzu option da ni dauke mai daki na ce mata in na kawo Allah ya ruha mini asiri na kawo abin sanwa in do ice ne zuwa gidan ni isanwa da kara to ka ko iska gobara ya tashi gidanka wallahi ai gobara ta yi gidansu ni kun ce kai sake ta ka aure ta kuna nan tare fa a'a wallahi kuna nan tare ni sada ya gobara ni in fahimci kalmar nan da kace ai ina dan zuru ina baka jiran tari ina Allah kun san duk abin da ya ja mu na wanga matsalan dan yau da muka je muka yi wai din da muke haihuwa kake ni dan yau na ai ba za ku gane bane ai in ka ji Bahaushe yana dan yau ka san shi dan yau ka haife shi ne ko baka yi halin shi ba to shugabannin ga namu da muke suke ta gora mu da suke ta za mu cikin masifa ai ɗaya yau ne ai ɗaya yau ne ka je ku zabi dan yau an ce ka ku yi dan yau kuka je kuka yi dan yau ga abin da ɗan yau nan suka jawo muna ai dan yau ne ai an ji an zabi dan yau in ka yi dan yau ai baka yi halin shi ba ai na gani to ai kuma da kai mini bayani na fahimce ka na gani maganan dila ka san to ai kai faruwa sai an mai kunkuni maganan dila gaskiya ne tun kwanakin baya ya ce mu in an ka shigo da tileran taki za shi ba mu je mu raba in an ka shigo da tileran abin gasuga shinkafa yawa na gwamnati nan za shi ba mu na rince da Allah har yau an ya gane mu kwanakin bayan Allah ya sa ina da shan ruwa gaba cikin bakin mota na sai riki mini order kai ni na yadda mangoro na huta da kuda ban gane ba na sake ta kai to me zan yi ai kai banna a'a ka tsaya ku ci ubanku yayi sauki da ka sake ta ai ba a saki ku kuna na yi tanimu ku kuna na sai ka gama cin ubanka sannan ka sake ta ba a saki zamanin ga da ake ka tsaya kawo ka saki ni dai na bi nan shi ke dan da ba mu da wani aiki sa ka dangune ma kuri'anka ka tura motan an ka sha giya da abin ka kana da